الشيخ العلي العلامة رضي الله عنه وارضاه وانا به عنه إمام الكل إمام الدولة الرئيس نافع سلمة زوالا أضم قسمه فبمتم أحدرام ألا فبمتم كما أحدرام كي والدهم والدهم كو والدهم كي محل الوالد الشيخ عثمان رضي الله عنه وأرضاه وعنا به أمين نادين كواكا رئيس الجلسة مستر شيرمان هكا لا أكون هذا سفير الأولياء مولانا أمير دوغومبا هكا من يمن يمبالكم وأنا الإمام مبطل إمامنا سوكتو دكتور مالني دكتور لا دكتورتي هكا توم مصريم مالم مكري الشيخ محمد المنصور وانيك تنجانا النيجيريا قصر كثير دكتور حافظ وانا اوكسيب اسامها كما سونا نكيسو وطنع الشيخ مصطفى ابراهيم قصر ناكتمرت سلمة إلو سلمة تكسلامة إزوى غريكو ناكما بيون تاودا وديا زوى غريكو ونكرتا كيرانانا بابا مطل والد امو شيخ امو ياميك هنو يا كيات امو مزوم ربانتا وكسفني متي المكين رايواننا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومنغولي مكو نياداشي كاظونان إذا جئت إلى هذا المكان وأنت جئت لله وفي الله ووجدت نفسك قائما أو جالسا في الأرض فاعلم بأن مكانتك عند الله محفوظة لأنك جئت لله وكل ما حدث لم يحدث إلا لأن الله شاء ذلك من الأرض كمكا كي تكتظوا أوانغ معلي لأن أبقاك ماري كتناول أبن بنزاما كاتي أبقاك ماري كاي حقوني فليتارونا فضمتم ومتارونا النبي إن كذو كذا صعباني ينتكي سوكو عن كذا كذا عندي وانا يما كتنا ذا وانا كذو لنشي شين يسجد الأولين والآخرين صلى الله عليه وآله وسلم بايا هكذا الشيء نسأل متو مولد فلله الحمد النبي صلى الله عليه وآله وسلم أعي بيشي ياتو على انظروا بسا كاكسا ما يفهم قبصا ينسفهم كي الحياة وانا كاكانا النبي صلى الله عليه وآله وسلم الدنيا يا عيبتيا قوما شاكيا فلله الحمد وقع وعي تنبوع النبي تابعوا إيه أن النبي أخذ أشكين سنة الدنيا سنة أبو لهب أبو طالب العباس خمسة وإن سنة شديد نبوة لنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وإن أخذ باشك اثنين منهما أسلم إسلاما صريحا بيو أشكيس سن مسلمتا سن سلما كما يملك كتاب المعلوم الرئيسي سن فتا يجيو ذنب تا أشكيس
kasance cikin zaman shi musulmi shine Abu Talib. Amma an samu wani gwargwar malami mai suna Zainul Dahlani, ya buɗe wata littafiya ya ambace ta da suna Hasanul Maqalib fi Islam Abi Talib. Tabbata cewa Abbas a rawaito hadisi a bakinsa yana gaya wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zance nan da ka cewa Abu Talib ya faɗa, ya faɗa. Wannan ruwaya ne na Abbas, in ka duba cikin littafi da suna Hasanul Maqalib fi Islam Abi Talib ka ga wannan zance. Wannan na uku suke. Na huɗunsu shine Abu Lahab, wanda Qur'ani ƙuruƙuru ya attack ɗinsa saboda tsananin ƙiyayya da ya nuna zuwa ga jaridar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da zaman shi kafir, ka kula ka ga in ka koma zuwa ga littafiya mashhuriya wadda aka buga ta a duniya, ta yi daida ta yi suna an ce mata an ambace ta da suna At-Tajul Jami' lil Usul fi Ahadith ar-Rasul. In ka zo inda ake tafsirin nan suratu Tabbat yada Abi Lahab, za ka ga ruwaya hadisi wadda aka samu Bukhari shi ne ya faɗe ka ta hanyar Abbas. Har yau ya nuna cewa ya yi ru'ya a kwana ya gan ɗan uwan shi Abu Lahab, da ya same shi a kwana ya tambaye shi yaya halinka, ya ce halina tun da rabu da ku ban ga wani abin da zan yi hankala ba, ina cikin azaba ne, ina cikin mummunan hali ne. Amma idan ranar mutumin ya kai azaban da ake yin ana ɗauke min, kuma wannan ya tsuna wa guda biyu nakan samu ruwa mai tsotsa a ciki. Ya ce wannan kuma da nake samu ban same ta ba sai don ƴanta Suwaiba da na yi. Na ƴanta Suwaiba, Suwaiban nan ta shayar da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗazu-ɗazun nan Dr. Muhammad al-Hafiz ya koro mana zancen Suwaiba. Ita baka Suwaiba kowa take ga Rasulullahi saboda ta shayar da annabi. To a nan ake tambaya, shin annabi yana da ƴan uwa wanda aka haife su tare ko ko ba ya da ƴan uwa? Ka ce eh, ka ce a'a. In ka ce eh, yana da ƴan uwa, sai ka Suwaiba ta shayar da Rasulullah. Tana da ɗa mai suna Masrur. Ashe ɗan Suwaiba ya zama ɗan uwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sa'idin Ummul Ayman Baraka, ku yanna ce ta Sayyiduna Abdullah walidin annabi, ba shakka ta shayar da Rasulullahi. Ita mijinta ne Zaidu, Zaidu kuma ya haifi ɗa Usama. Ashe Usama ya zama ɗan uwan annabi, ya zama ɗan uwan annabi. Kan haka tun da uwar Usama Ummul Ayman ta shayar da annabi, ɗanta ya zama ɗan uwan annabi. Shehu Sheikh Usama Masrur, wa'inga ƴan uwan annabi. Nana Halimatu Saadiya ta shayar da annabi. Nana Halimatu Saadiya tana da ɗaya Shaima da Abdullah. In ka je kan zancen murna Ibn Hisham ya nuna akwai ɗaya ana ambatanta da suna Anisatu ko Unaisatu, wadda mata ne uku, ga Unaisa ko Anisa ga Shaima. A ita wadda Shaima ƴa Shaima na nuka ne da Tursadiya ya dace wadda ce
yasa yayin da Halima ta shagala da ayyukanta ta dauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ta dauke shi, an ce a ta goya shi ne sallallahu alaihi wasallam, da ta goya shi she ya ciji bayanta. Da ya cije ta, akwai mata shi wanda aka kamo ta tana cikin ribatattun nan na yaƙi da aka kai, tana cewa waɗanda suka kamo ta, Annabi nan naku ɗan uwana ne, ko kun kai ni ya rabu da ni. Yayin da aka taho da ita gurin Rasulullah, tana cewa Annabi ni ɗan uwarka ce. Ya ce me alama da ke waye ke ɗan uwata ce? Sai ta ce da kuke yara wata rana na goya ka wannan ka faɗa nawa, sai ka cije. To Annabi na sa akwai mayafi a wuyan Annabi, ya fi da wannan mayafi nan ya shimfiɗa ta, ya bar ita ƴar uwar ƙanashi ta zauna a kai. To wanda ƴar uwa ta Annabi Shaima tana da ƴar uwa ƙurinsa ko ƙarinsa, tana da ɗan uwa Abdullah wa'anda uku kenan, ga wa'ancan biyu duk wa'anda ƴan uwa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Hamza wanda yake ɗan uwan uwan Annabi, su wanda ta shayar da shi, ashe in an koma barkar raza'a Hamza ma ya zama ɗan uwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne da Annabi ya shimfiɗa mata mayafi, shi Malam Busiri ke ce mana, ba sa ta Mustapha da kamar ridaɗe ayyukan Yeah.
ta so min da Adam har ya iso ga sayyiduna Abdullah wa alihinsa kenan. Abdullah oshi kuma Adila Allah ya kaddara sun yi aure an yi bina'i yayin daidai da ranar Juma'a a watan Rajab an ɗauki na Rasulullah. An samu wata ɗaya har watanni tara ya cika. Atillahu maqarrahu al-karim bi'arfi al-shafi' lis-salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Watanni tara ya samu. Wannan yana cewa yayin da alama na haihuwa ya zo mini, ni ɗaya ce a gida. Wannan kaka na ubannin na uban annabi ya je yinjin Ka'aba shi da mutanen gida. To ina nan cikin wanga ɗin tsoro ya kama ni, kuma ga alamu na haihuwa ya zake ni. Sai ina cewa ta daga ina ɗan samu masu gudunmuwa. A taƙaice, wani annabi naƙuda ya kama ta, Allah ya mata kashfu, ta ga mahuɗar rana, ta ga mahuɗar rana, ta ga taularu uku. Wannan na farko an ɗora a mahuɗar rana, wannan an ɗora a mahuɗar rana, wannan an ɗora a kan Ka'aba. Haka rawin hadis Ibn Abbas haka ya rawaito. Sa'ilin bayan haka ta da filaji mutta baina sama'i wal ard ne fada na cewa huzuhu an ayunin nas, ta ce ina cikin wanga hali ne. Allah ya sa na ga wani tsuntsu yana tahowa, tsuntsaye na gan su sun cika ɗaki na, yumɓarun su na sumurhudu ne, fuffuɗen su kuma na yakutu. To ina cikin wanga hali aka zo min makot, ga mutane cikin sararin sawaniya, ga tuta an sa ko'ina, alama ne na babban mutum na zuwa duniya. Wannan ruwa da aka bani na sha, to shan ruwan ne ta yi maganganu mai yawa. Ko da yake malaman hadisi sun ce shifa'u, shifa'u tana gidan, ta zo wanga gida zamanin da za a haifi annabi. Shifa'u uwar Abdulrahman ɗan Auf. Haka nan Fatima uwar sayyiduna Usman ibn al-As tana gidan, haka ummu Ayman tana gidan. A nan ne shi kuma Abu Jahl ya ga haka, shi ne Abu Lahab ya tura kuyangan nan Suwayba ta je gidan yadda yake faruwa. Shi ya sa Suwayba ita ma ta yi katari tana nan inda wannan rakiya yake faruwa. Tabar wannan ne ina shan wannan ruwa yana sauka cikin ta shega ba ko a duniya sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ni ba na sanarwa ya No, no, put it up, put it up. Close it. Yeah. It's okay, let's see. Close it. No, but I'm not going to do it.